Yaran zamani again. Oh na na na, baby girl fine. Give me your love anywhere you go, I go follow. My mind is going high for you, girl. I will go. I go fight any fight for you. There's no sorrow. Whenever I television you, they make me go colo. King Hadu, Yarinya King Hadu, Nete King Hadu, Yarinya King Hadu. Baby girl, you fine, oh. Every time I see you, they blow my mind, oh. The feelings I have for you, babe, no be lie, oh. Dauke kin kai ki layin gidan mu ki je ki kai da umma. Yani, you the feeling, I dey talk to you, baby, you the feeling. Ki zo nan gidan mu da fili, ki zo nan gidan mu da fili. Excuse me, pretty ladies. Allah sai ku ya kurgo in ba na jin Hausa sosai kusa like that, you know? Dan shi din ba nan anan na gina ba. So dan Allah sai ku ya kurgo. Gani ku a can da na ganki gaskiya in mata you have captivated my attention. Gaskiya ina jin da haka. Captivate me? Attention nawa. Okay. So shin dan Allah zan iya sani kina da number waya kwa? Kina da waya? Me ya faru haka ne wallahi? Haba. Waye ne tukuna? Mata baki sani ba? Yanzu yin waye? Ni ne Usman. Dan Alhaji Tanko. Ga gidan mu. Oh, kai ne yaron Alhaji Tanko? Yau, kin gama wanda yake makaranta Baina. Ba kin gama komai. Mata kenan ba ke mutuwa. Sai ka dawo shagari haka. Jiya ne na so ko na da. Yayi kyau. Sai irin ayya kai hakuri don Allah ina raka kwana ce ake dakata tukuna in mata. I just want your phone number wanki kawai nake so ne kan. Ayya kai hakuri yanzu ba time bari in raka wannan in mata a dangari haka take. Ballaraba ki zo nan na miki kauna soyayya irin ta Larabawa bincikar ki damu akwai God will provide. Oh your love baby zan zama bawa baby bani baki auren fa zamu yi yaran zamani duk si da bayani. Give me your love anywhere you go, I go follow. My mind is going high for you, girl. I will go. I go fight any fight for you. There's no sorrow. Whenever I television you, they make. Ai gayu ba ku sani ba. Ai jiya ne shakaran jiya ne nayi wata pumpun da wata aniya. Karya na. Haji dan bagu kenan. Wallahi tallahi karya na mata. Ai ba ku sani ba. Cewa shi ni dan Alhaji Tanko. Zamani ki ayu ke. Ai ka san matan yanzu sai ba. Matan yanzu sai da karya. Kaji dan karya kenan. Ba. Ai ba ka sani ba. Kudi na a yau. Kudi na aikin nan yau zai je kare kanta. Wallahi tallahi. Kai dai. Duk da zafin ranar da azumi fa Allah boy. Ai ba ku sani ba. Kowane minti biyu sai ta kira ni. Kai. Ba wai. Sai ka kamo dahira. Dakata. Watakila ita ce take. Aha. Gashi da Dan bagu. Hello baby. Lafiya low. Ba wani abu. Babu haba. Ai yanzu nan baba na kini UK ai. Ba yanzu nan zan shiga hanyar tafi. Ba. Kada gida mu ba kun. Awwa to. I love you. Sina dawo. Ta shikina. Karya na mata ai. Ita ta kira. Ta kira. Ba ta kira ai. Mu gani ai. Kamata. Ai mata ka ci. Dama yan mata sai da kare. Sai da kare ai. Kwaɓe za mu yi daga damu. Kai. Ba. Mene? Ga baby sawan can zuwa fa. Kai. Ka san mene? Aikin baban su muke yi ai. Haba. Na gaya maka. Waɗancan dai? Wannan aikin baban su ne. An yanka ta tashi. Zuwa. Ai ita ce wanda nake muku magana ai. Haba. Wannan ala. Ita. Dube ta. Kai. Haba.
laifi. Gaskiya har kokari. Wallahi fa. Ya kokari. Lafiya kalau. Ya rana. Hai, godiya muke. Ya siminti na yan shi kuwa. To muna fama dai. An kama wannan ne kaɗai ya rage. Aiki ya yi kyau kun yi kokari. Sannan ku da aiki. Akwai bayan nan ko? To, Ba wani matsala kan aiki kuma ba wani damuwa ko? ba damuwa. namu dai ya da rage kaɗan ne bai wuce. Kun ce damuwar ruwa ne kawai? Inna lillahi! Mene wannan a cikin nan nake gani? wallahi Dan Alhaji? zafi ne Kai! Me wannan? zafi ne tsatsa Daman kai dan Karya ne asalinka? ritaya Ritayen menene haka? zafi ta yi yawa mu Dan Alhaji tankon ne wannan nake gani yan haka? biyu ne yaya ne wancan wallahi Me kake yi a nan? zafi